Waje ka san lokacin da na rayuwa a Lagos? Rayuwa a Lagos. Kai ba za ka canza halinka ba? To me hali yana canjawa ne? Ba ƴaƴanka nawa? Me hali yana canjawa ne? Allah ya shi. Ke dan gidan baban iyamu. Ka gani nan daga nan ana yin sallah ma wajen maulidi za mu tafi. To ai mun san abin da kuke zuwa can. Za a yi sauka. Rana ba ta dalle. Kwana a can. Mun san abin da kuke zuwa can nan fakewa kake ka je ka gama hanya ka tafi wani gurin ka za ka je gurin ka. Ni da ni kake ka kallo na. Wannan shigar taka duka ta banza ce. Wannan shigar taka duka ta banza ce. To yanzu kai da kake min labarin Lagos fa. Me kuke a Lagos? Lagos ai ba kowa ne mutumin banza a Lagos ba. Wai ai kai wannan kalmin ka fadan Allah. Kai abba zo nan. Zo nan. Ka shagon can na baya ka siyo min sigari. Ka gane ko? Me yasa ba zuwa makaranta ne? Wani gato. Wai da ma ba sigari da sauri ka je ka siyo min sigari fa. Kama hanya ka na cikin ka? Kama hanya. An ka na cikin ka zaka aika sai ma sigari. Sai idan ka biya naka me za su fara yi. Wani gato. Ba na son ba irin wannan ya'yan da na aika bari a gidan sai siyo masa sigari. Dan Allah ka mishi. Wai ka ga bayan yin yaran bayan layin nan kuwa? Me suka yi? Duk yaran nan sun addaba unguwa sun zama yin iska. Wani gato. Yaran layin? Hadda dan gidan malam Mudi. Kai, yaran malam Mudi dai mai kiran sallah. Ni dai ranar hadda yaran ka na gani walidi. A walidi na? Yaran na gansu suna yawo lokacin da dawo garin nan yaran nan yan kananun da su. Ai sa'anni ne. To wallahi ina ga ma yaran nan sai dai Allah ya hija. Yan kananan yara da sun kama. Me suke yi? Wai ba zo nan. Ina sigarin da na ke ga sayo mu. Kira ce sigari? Ya dinga je sosai ko umma ta ce ba mai shi ne yawa abba. Ka sai ma gida kudin na? Kai yawa ka sai ma. Ya za ka yi mu haka? Dan girman Allah za ka yi mu haka. Wannan yaron ba shi mutunci har kara ne mun irin wannan abu. Yaron nan ba shi mutunci ba na son kai ma ba na son ka rage mutunci. Na kyale ka. Ba na son ka rage wannan. Wani zai kawo so mai sigari. Baban ku dai? Sai da jiwon ce mai na so maki na ke gida haka ashe sigari ce ni so na aje. Ai abin da ya kamata kenan in dai ƙara aikin kan ma ka je kawai ka kawo kuɗin nan gurin. Zan je ba ai zan rika so muna ita. Mana wannan dan abubuwan na gidan nan na kawai ka dan dinga tattaro mana su. Tau zan kai wannan sun lalace ina ga mu mara baki. Ina ruwana da su. Wancan ba abu bane. Ko na ta ba ne ma samu. Wallahi. Allah abin da ya kamata kenan. Abba ne wannan abban ka ne. Ka shi da wannan da iskin yaran nan gona suke abin nan. Sai na ci uban wannan yaran. Wallahi zai same ka. Tun lokaci ka ni ba na ga ma ba ni ba kai ko? Abba me kake yana? Me ya hada ka da wannan? Me ya hada ka da wannan dan iskan uwa? Kai, ba na